sha'irai su haƙuri ne wallahi gara harkar kwasan kashi da yaban manzo Allah sun fita haɗin kai. Dan me zan tsaya a gurin da na san cin dunduniyar juna ake yi. Wannan bawan Allah abin da yake kansa da ya tafi shi lahira billahi lazi da an ɗora ba shi ɗan kansa bindiga zai yi daga baya na gano wannan kuma yana da rai na gano wannan abu. Akwai sha'irai suka ce wallahi in dai kwankwaso ya zan yi har abada ba su zaɓe ni ba kuma a magana ta zo kunne suka yi a gaban 'ya'yana. 'Ya'yan na suka zo da damuwa na gaya musu fili na fito na ce kun yi kuskure iri kaza ku sha'irai ne kuna cewa abin amma ba shin ba na masu yi na ni fa Bashir dan dago alfahari nake ba. 'Ya'yana 26 masu rai yanzu kuma a cikin sha'irai 22 ne duk wanda ka taɓa Bashir dan dago ya ma waka sai kai kuka da ita wallahi saboda Allah musu bayoyi. Saboda haka in ko shi sha'irai su ga dama sun haɗa kansu sun ɗora layinsu akai siyasa dai a fito a dama da kai don a yi mata gyara. Kada koma gefe guda kiran nake sha'iri kenan. Ka ce a matsayin da sha'iri wata lokacin gamman kawai kawai a gidanka. Sha'iri. To ai wannan sha'iran sun sani kuma yana daga cikin da abin da ake min hassada da shi. Yau in na kwanta na mutu akwai rigima ga wasu sha'iran da suke rigima da Bashir Dando. Saboda wannan yaran ba za su ga girman su ba har su gama lokacin rayuwar su koma. Na ba su da jan aiki. Me jan aiki? Yau Bashir Dando ya kwanta ya mutu yana da yansa 26 a ciki yana da sha'irai 24. A ciki ina da barista kai a ciki ƴaƴana akwai wacce abin ta sai digiri a kansa shine kawai yaƙi da mugwaye miyagun laifuka akan aka ta digiri ta ce ta ciki na a ciki za a yi samun 'yan sanda nan gaba za a yi samun sojoji za a yi samun kaza za a samu sha'iran kuma kayan rigima da ubansu ya mutu za su ga girman ka sai aka sha'irai suna da babban aiki akan Bashir dan dago in na mutu ma na basu da aiki za su ɗora. Wato su haƙura masu aji su daina. To da wani ke rigima? Ni a yaban manzon Allah bana rigima da kowa sai mara gaskiya. Duk abin da zan fito in yi hayaniya da shi akwai wanda ya gaba da ni shekara 10 ban sani ba. Mawaƙi ne kuma a Kaduna yake. Wallahi sai daga bayan mun magana ce shekara 10 yana gaba da ni ban sani ba. Ce akan me? Yace an yi gasa yaban manzon Allah a Freedom saboda shekara 10. Ka tsaya ka fito gidan rediyo ka cece ni akan na zama na ɗaya. Na ce ba wallahi ban ci ma mutunci ne ba waƙar ka ce nace ba ta yaban manzon Allah bace ka ji nasara akan yaban manzon Allah bangaren yaban manzon Allah ba ta yaban annabi bace ka koma da an mai da kai bangaren siyasa da mu'amalanci aka dora ka to sai ka yi nasara ka ban damu ba amma an ce a yaban manzon Allah ƴaƴanmu da abokanmu da masana har yarinyar nan ta annabi domin da Allah ya mata baiwa ta annabi mai sha'ira ta yarinyar nan Naja'atu ta annabi tana cikin gasar amma aka kada ita aka ɗauka aka ba wani a Kaduna kuma duk sharrin sha'iranmu ne na jihar Kano su suka tsara suka shirya shi. Dan isa Bashir Dando ba zai haƙura takara da siyasa ba ya dawo kan harkar ita wannan yabo din ya kawo yara cikin ta. Harkar yaban manzon Allah yanzu. Sha'irai su haƙuri ne wallahi gara harkar kwasan kashi da yaban manzon Allah sun fita haɗin kai. Dan me zan tsaya a gurin da na san cin dunduniyar juna ake yi. Da an tsaya an gyara yadda ake bukata Allah ya kan shari'a Rabi'u san baba Allah zai da masa rahama ya sha gugurmaya wannan bawan Allah abin da yake kansa da ya tafi shi lahira billahi lazi da an dora ba shi dan kansa bindiga zai yi daga baya na gano wannan kuma yana da rai na gano wannan abu yayi fama da kungiyarsa a jihar Kano aka kiyar ita ya dauki kungiyar ta tafi sauran jihohi ya kafa ta har yanzu suna nan suna harkoki ba manzon Allah yadda ake tafi da yaban manzon Allah cikin tsafta a Gombe ba a gabatar da shi a Kano.